To fa ana wata sai ga wata. Yanzu DSS sun kama babban malamin addini Shek Yusuf Musa Asadussunah. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini cikin satin nan da ya gabata ya dawo ya ce lallai ya je wajen Bello Turji aƙalla sau uku sun zauna akan yana so a yi sulhu da Bello Turji a daina kashe mutane a yankin Zamfara da yankin Katsina da yankin Neja da yankin jihar Kebbi da musamman arewacin Najeriya da ma ba faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Saboda kowa ya san halin da muke arewacin Najeriya hali ne mara kyau, inda ko da wani lokaci wayannan 'yan bindiga suke kama mutane suna kashewa haka kawai, suna yin garkuwa da su ba tare da an musu laifin komai ba. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan wannan babban malamin addini ya shiga ya fita domin ya samu ya zauna da wannan 'yan bindiga domin ya samu a sulhu da su a daina kai wannan hare-hare. Abin da zai baka mamaki shine bayan kuma wannan malamin addini ya dawo, inda mutanen da dama wasu suka fito suna yabansa suna jinjina masa ganin lalle cewar ya riga ya yi ƙoƙari kuma ya sadaukar da rayuwarsa domin cewar shi da zai je wajen wannan 'yan bindiga ya san cewar ba su da gaskiya ko ba su da amana. Mutane suna ganin cewar bai ma ji tsoron ba kar ya je wajen sulhu da shi ma su yi garkuwa da shi ko kuma su kama shi su kashe shi, domin a cikin 'yan bindigan nan bai sani ba lalle ko akwai maƙiyansa wanda ba sa ƙaunarsa wanda kuma ba sa san irin wa'azin da yake, amma ko mutumin nan ya kuɗa sai da rayuwarsa ya je wajen wa'innan 'yan bindiga kuma ya je dawo. Amma kuma bayan ya dawo wasu kuma sai suka fito suna zagin shi, inda suke cewa lallai duk irin waɗannan abubuwan da yake ba yana yi dan Allah ne ba, yana yi ne kawai dan gwaninta kuma dan ya burge mutane. To amma kuma suna ganin lallai ba zai taɓa burge mutane ba. Duk da dai dama ita gwamnatin Zamfara ta sha fitowa ƙuru-ƙuru tana cewa lallai ita fa ba ta taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba, amma duk wanda ya gaji da ta'addanci ya aje bindiga to lallai za ta karɓe shi hannu biyu. Kuma ko wannan sulhu da wannan malamin addini ya shiga dajin Zamfara ya je da su Bello Turji, ana ganin cewar lallai ita gwamnatin Zamfara ba fa da yaddanta ne ya je iya wannan abu ba. To amma ko da wani lokaci dama idan ita gwamnati ba ta yadda ba, ana neman yardan Allah ne. In dai Allah ya riga yadda to lallai za ka iya zuwa kai abin da ya fi wannan na sulhu domin ka sulhunta mutane. Kuma shi kanshi sulhu kamar da malamai suke faɗa alheri ne, domin ya ce kanshi sanadiyar wannan sulhu da ya je da shugaban 'yan bindiga Bello Turji akalla ya ce an saki mutane sama da 30. Kuma kowa san irin barnar da ake yi a arewacin Najeriya, kullum rana ne sai ka samu labarin 'yan bindiga sun kama mutane sun kashe su. Abin da zai baka haushi shine kuma za ka samu kullum arewacin Najeriya dama ya fi kudanci talauci, kuma sannan kullum 'yan bindigar nan saka ga idan sun kama mutum ɗaya sun karɓi miliyan 5 sun karɓi miliyan 10, haka za ka ga 'yan uwan mutum sun shiga sun fita. Gashi kowa san halin da ake ciki na babu da dama. Mutanen arewacin Najeriya kullum sai sun fita sun dawo suke ba iyalansu abincin da za su ci. To amma kuma a wannan hali kullum ba su da zaman lafiya, an hana su su je gonakai su noma. Da dama mutane suna son su je su kai ma 'yan uwansu ziyara, an hana su. Da dama a arewacin Najeriya mutane suna son su yi kasuwanci gari da gari, amma 'yan bindigan nan sun yi kai ne sun hana su. Haka fa muke rayuwa. Duk inda za ka tafi kana cikin ɗaɗɗar, duk inda ka tafi kuma ba a tabbatar da cewar ka je gurin nan lafiya, sai in an kira ka a waya an tabbatar. Sannan kuma idan za ka dawo shi ma haka ake ji fa. Kullum abin da muke fama da shi kenan. Abin da zai baka mamaki shine in kuma lokacin zaɓe yayi, 'yan siyasan nan lungu-lungu sako-sako ko ina za su kai akwatin zaɓe, ba su taɓa mantawa da wani gari ba domin a zaɓe su. Amma idan suka riga suka hau madafin ikon nan ba ruwansu da talakawa, ba kuma su ƙara shiga harkar talakawa. Wanda ma ya fito yana koke-koke akan wa'innan shugabanni su kawo agaji a yankin da yake akan irin wannan ta'addancin da ake, a ƙarshe sai ga shi ne zai zama mai laifi, kuma sai ga shi ne abin kamawa. Kowa ya san abin da ya faru da wata fitaccen jaruma a shafin TikTok mai suna Hamdiya Sidi Sharifai, wanda a shekarun baya da suka wuce ta fito ta kira gwamnatin Sokoto dan Allah dan Annabi a kawo musu ɗauki irin rishin mutuncin da 'yan bindiga suke musu a yankin Sokoto. Ana kama mazaje ana musu yankan rago, sannan wasu kuma kai tsaye mata ana musu fyaɗe a gaban iyayensu, inda ta ce wannan rishin mutunci da ake yi wa mutane gaskiya ba abu ne mai kyau ba. To amma sai da haka gwamnatin Sokoto a wancan lokaci ta tura 'yan sanda, inda aka ji har gidan su Hamdiya Sidi Sharifai a kamo ta ana dukanta, aka dinga janta a ƙasa yadda kasan ana jan shara, yadda kasan kuma an kashe kare, haka aka dinga Hamdiya Sidi Sharifai. A lokacin nan aka tafi ita ofishin 'yan sanda aka rufe ta. Bayan kuma an rufe ta, iyayenta suka je
suka nemi a ba su belin yarinyar nan aka hana su kare da muzu suna je suna gani aka tura Hamdiya Sidi Sharifai gidan yari wanda hukumar kare haƙƙin adam sun yi domin a samu a kashe wannan kes din amma har yanzu kes din nan bai mutu ba yana gaban kotu kun ga shekara 2 da wani abu kenan to shi yasa yanzu ana son ko da wani lokaci talakawa idan suna cikin matsala to kar su fito su gaya ma gwamnati sai dai su ɗauki doka da hannu to kuma lalle dole hakan za a yi domin shi kanshi babban malamin addini Shek Murtala Asada ya sha kira yana fitowa uru yana ce mu talakawa lalle a da ka mallaki gidan zama yan bindiga su zo su wulakanta ka to lalle wanda ka mallaki bindiga ya yi maka sauki ko da gidan haya za ka kaba duk lokacin da waɗannan mutane suka zo tunda ba su da mutunci ko ba san Allah ba san manzon Allah ba to amma sun riga sun san zabin harbi da bindiga to dan sun kawo maka hari kai ma kai musu hari ku fafata in ka kashe su ka kashe katun banza in san kashe ka kai kuma ka shahada kuma goma alkiyama za ka samu tarin lada mai yawa na kashe wannan yan bindiga ta kai dan Allah dan annabi dan yau ne farkon zuwa ka wanta tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa ka share in bidiyon na kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin nan kalla wai wane ne miji Rahama Sadau ne wane ne Rahama Sadau ta aura tunda dai clearly dai ana ta cewa Salim Goje ne sai kuma zai ba Salim Goje bane a Rahama Sadau ba tabbas haka ne ba Salim Goje bane kam ya aure ta amma ka san menene ya daure mun kai ne ma ya aka yi ne ya kasance babbar celebrity irin Rahama Sadau ya kasance ta iya boye auren nata entirely completely ka san abin da mutane suke ta korafi akai kenan yanzu a media kowa yana so ya sani wasu fa yanda ka san su biya kuɗin su saboda a gaya musu ko wane ne shi amma ga baki dai kowa dai za ga hasashe kawai yake wannan ya ce a'a ai gashi nan wannan ya ziyo ka san me aka zana ni sai mutane su je su editing din hoton su hada da Rahama Sadau kawai su dinga fitarwa wai ai su ne miji Rahama Sadau kai la ilaha illallah jama'a dai da san shigi da nemo abin da dai ba shi bane matsalan su kaga priority kuma ka san me ne suke haka saboda sun san idan an arewa babu abin da yake so kaman gulma kuma muddin aka ce kaza ya yi aure kawai idan yan arewa na kai haka kawai suna son kawai ban ma san menene ne ma matsalan su bane ai matsalan su shine ko suna so ne su ga wanda ta aura din domin su kushe ka gane saboda kowa fa idan ya aure cikin famous mutanen nan ana neman wane ne ya aura sai kaga kamar irin namiji ne yanzu sai a ce matan mummuna ce kaza ne me balantana kuma irin su Rahama Sadau wanda ake cewa ba za su aure ba sai gashi Allah ya aurar da su sai kuma gashi nan ta je ta aure to yanzu dai bakin ciki da yana nan dai ya cika yan arewa bakin cikin ma ba ma ta aure ne a'a ta yi aure ne ba su san wanda ta aura ba sosai fa in ga da ake so a san wa ta auren yanda ka san addu'a fa za a taya ta da shi ko wani abu makamancin haka fa inda sun gani fa babu fa wanda zai zo yana cewa wani Allah ya bada zaman lafiya Allah ya kawo zuri'a ɗayi ba ko wani abu makamancin haka a'a kawai za su gani ne saboda su samo yanda za su kushe shi a fara zuwa ana nemo tarihin shi ana zuwa ana maganganun banza a kai wannan ta ce ai tsohon saurayi na ne wannan ta ce ai tsohon that is the only thing da suke wannan ta ce ai na san shi ai ta dai gulma dai ana maganin da ba zai canza rayuwar kowa ba shine iya matsalar su ba wai za su taba wishin dinta wani alkhairi bane ko wani whatsoever saboda duk post din nan da kake gani fa za ga ana neman wane ne mijin waye amma ba za a yi mata Allah ya sanya alkhairi ko a taya ta farin ciki ko wani abu makamancin haka ba duk ba shi ke yawo a social media ba sai yasa ba karamin burge ne ta yi ba yanda ta iya boyewa ba karamin ta ƙara nuna wa mutane cewa fa wayewa ba wai shi bane wai dole sai an san okay wannan ba wai wannan tunda kowa dai ya yarda cewa Rahama Sadau ta waye kowa ya yarda da wannan wayewa in dai ta fannin western wayewa ne a yi duniyanci da sauransu kowa ya yarda da wannan so ba wai kai publicizing din cewa kai gashi kai dina mai tsada kai shine ka kai shege shine kake son auren kai albarka ba wai hakan bane tabbas abinda mutane suke tunani kenan cewa za ta yi wani grand wedding da sauransu saboda ta zo ta yi impressing din jama'an da duk ba wai za su taya ta farin ciki bane ko wani abu kawai dama dai kai ka san talakan Najeriya yana neman lapses din wani mai daukaka ne kawai ya kwafsa a ci masa mutunci so ana neman yanda za a ganshi ne saboda a dauko fa lapses din shi fa a dauko duk wani wannan din shi da bai yi ba a samu a tona asiri ai ta yayatawa ana ka san mu ne bani mamaki ne abin was about kaman kanwanta ne za ta yi aure sai kuma kawai dan ai babu wanda ma ya san wai za ta yi aure kawai ranar da sai auren ne kuma after ta yi auren ne ma kawai aka ce ai ta yi aure already to mutane da ta gayyaci yan uwa da abokan arziki ne suka sani
duk waɗansu mutanen banza na social media ba su ma sani ba, sai sa ba su san mijin ba, amma 'yan uwanta da abokanta na arziki sun sani. shi yasa kuma kaga cewa ba su tona ba, sun zo sun fito da abin sun ce gashi har ta iya samu ta rufe abin irin completely. Gaskiya ta yi kokari sosai. Wannan abin burgewa ne sosai.